wani hoto ne wannan? Tun da bidiyo. Mana. Daidai wurin ne, ni dai ina shafin sabon haka. Kutumar uban nan kai ya samu. Koi, baba ka? Ce baba. Ana baba zan tashi mu je ne kwasa. Baba, ban ga ta zama ba. Sawana. No, wallahi. Tsaya mana ka tsaya. Wannan yare shi my color. Ka tsaya mana. Baba ka bari. Kai ba mutum. Tsaya bari fara ta sun ita. Shikenan na bar ma. A'a, no na bar ma. Ba komai jika. Allah ba da sa'a. Good luck mutumina. Wallah. Hi. Crisis. Sannu ko? Ya gida? Na jin daɗi ya huta. Baby. Hello. Ya, kina jiran wani ne? Kin yi order ne? Atu, me zaki ci? Jimana, da ke nake magana ba, ɗan yi magana mana at least, ɗan kula ni mana. Ko ban haɗu ba ne? Eh? Me ke damun ki ne? Kin yi order ne a Bugatti? Okay, mommy, ina zuwa, ina zuwa. Hey! Wallahi, man, issues, man. Studio, I was working on a song da haka. Shine kawai na dan bata lokaci, but amma na fito ai na bitin ta. To ya ne? Ya, baki ordering wani abinci bane, ko kin ci abinci? Ah, wani gaya ne wacce na yanki da shi? Wallahi ban san shi ba. Ba san shi ba. So fa. Ya guys, ba su ci wani abu bane? Ko shi yake kawai. Drinks man. Drinks, right? Baba. Wallahi ka hausa sosai. Yarinyar da ta ki bada haɗin kai. Ina wacce magana ma shi ba ma ta kalla fuska na yarinyar da wallahi. To fa mutumi na Ni fa gaskiya zan je can wurin duk bala'in da za ta yi ba. Eh? Wallahi zan je. Su waye wancan? Kai ka san gayan kike tare da shi. Waye shi? Waye wancan? Wancan fa shine DJ din. Best artist in Arewa wanda kai baba Dan rawa ne shi? kai a da Allah ka bar wasa man da zaka ce baka san DJ ba kai ma. To me yake yi? Ni dai shawara zan ba ake yi ba kana so ka ba ka kunya ba. Calm down, please. To na tsaya. Waka ake yi? Waka yake yi. Gaya min abin da zan je gaya mata da waka. Ka kira ni zan gaya mata a wurin. To shikenan yanzu abin da zai faru zan baka earpiece ne ka gani amma you have to be very very careful zan baka earpiece na zan dinga faɗa maka muna yi ta waya kai taka tsantsan yawa shege big boy what a friends ai kana burge da ai kai mutumi na da kana so na fa da yarinyar nan ba na san ka da yani amma ni dai sai ma na aure ta wallahi Allah ba da sa mutumi na yawa maza ka ce irin first of all I'm in love with your smile yeah ga ki da dogon hanci kuma fuskan ki is bright I'm in love with your smile ga ki da dogon hanci fuskan ki is bright dole ne ki bada light ko babu wuta babu jail dole ki bada light ki manta da wasu gayu I'm the one you deserve I'm a soulful guy you know? Yeah. Dan haɗu ba? I'm a yo motherfucker support man. Continue, ci gaba. Kai. Gawa. Ya, kutuwa ƙarahu? Ya, gaya mun last back ɗin mana. Ka gaya mun last back ɗin mana. Waiter, da Allah, akwai dambuwa wurin da Allah.